A yanzu shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya zargi ƙasar China, Rasha da kuma ƙasar Koriya ta Arewa a baya-bayan nan ya sanya ƙasar Pakistan ta shiga sahu a cikin ƙasashe masu karya dokoki gurin gwajin makaman nukiliya ta hanyar amfani da bayan fage domin kaucewa zargi da aya tambaya daga ƙasashen duniya. Wannan rahoto ya kasance rahoto ne na jarida, baya nufin goyon bayan wani ko wata ko kuma wata kungiya, face duk abin da ya zo a ciki ya zo ne a cikin jarida domin tabbatar da bayanan da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya fitar akan gwaje-gwajen makamashin nukiliya wanda ƙasashe suke yi, wanda ya bayyana abin na ba bisa ka'ida ba. Tsohon shugaban ƙasar Amurka Donald Trump kuma shugaban ƙasa a halin yanzu wanda yake gabatar da wa'adinsa na biyu a ƙasar Amurka ya bayyana cewa ƙasar China, Rasha, Koriya ta Arewa da kuma ƙasar Pakistan suna ci gaba da karya dokar Majalisar Ɗinkin Duniya ta hanyar yin gwajin makaman nukiliya ta bayan fage, abin da yana da cewa ya saba wa dokar Majalisar Ɗinkin Duniya kuma yana karya kowace iriyar doka wadda aka fata lura da ƙasashe akan makamashin nukiliya. Shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump ya bayyana haka ne a yayin gabatar da wani taro wanda aka watsa a kafafen siyasa na ƙasar Amurka, wanda ya bayyana cewa ƙasar Amurka ba za ta yi shiru ba matuƙar bincike ya tabbatar da wannan zargi da take yi. A cewarsa, waɗannan ƙasashe suna ƙarfafa gwaje-gwajen makaman nukiliya ta hanyar ɓoyayyar hanya, wanda ya bayyana cewa matuƙar aka gano wani al'amari zai sanya ƙasashen duniya a cikin wani sabon fage na fafatawa gurin gwaje-gwajen makamin nukiliya na ƙare dangi, wanda wannan yanayi ka iya sanya baki ɗaya duniya a cikin wani yanayi na rashin tabbas. Shugaba Trump ya sake yin gargaɗi cewa ƙasar Amurka za ta sake duba dokokinta akan gwajin makaman nukiliya. Ya bayyana cewa matukar suna yin gwaje-gwajen makaman nukiliya wanda ya kasance karya doka ne a Majalisar Ɗinkin Duniya, to mu me zai hana mu naɗa hannunmu ba tare da mu mun gabatar ba. Ya bayyana cewa wajibi ne kuma dole ne mu ma mu yi domin mu bi sahun tsara. A ɓangare guda, masu sharhi sun bayyana wannan furci daga shugaba Donald Trump na iya zama wani babban mataki na matsin lamba na siyasa a lokacin da duniya take shiga wani yanayi na tsare-tsaren tsaro, wanda hakan ka iya yin jagora gurin tabbatar da cewa an sanya wa kasashen da ke irin waɗannan gwaje-gwaje idanu domin hana su aiwatar da abubuwan da suke yi ta bayan fage. Sai dai har zuwa wannan lokaci an tabbatar da babu wata hujja daga ƙasa da ƙasa ko kuma hujjoji na diplomasiya wanda suka tabbatar da ikirarin nasa. Kasancewar har zuwa wannan lokaci ƙasashen da shugaban ya ambata da wannan babban zargi har yanzu ƙasashen sun yi shiru ba tare da fitowa fili sun tanka maganarsa ba akan zargin da ya a kansu. Idan zuwa yanzu waɗannan ƙasashe sun sake jaddada matsayinsu ta yunƙurinsu na kasancewa ƙasashe masu kare yanayi da kuma dokoki na zaman lafiya na duniya. Masu nazari akan harkokin tsaro sun bayyana cewa wannan furici da kuma wannan mataki da ake ciki zai iya ƙara ɗagawa da kuma sake dagula yanayin tsaro, musamman a yankin Asiya da Pacific, inda aka ayyana cewa akwai ƙalubale na tsaro wanda yake kasancewa a cikin yankunan. Abin lura, wannan rahoto ya kasance rahoto ne na jarida, baya nufin goyon bayan wani ko adawa da wata ƙasa, face yunkurin ƙara fassara bayanai da kuma haska su akan zargin da shugaban ƙasar Amurka Trump ya yi na wasu ƙasashe waɗanda suke gwaje-gwajen makaman nukiliya na ƙare dangi a cikin waɗansu hanyoyi na ɓoye wanda ba su fito sun bayyana ba.